soyayya mai daɗi. Yau ga mu cikin kunci, an hana mana mai suna, haka raina bai so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Soyayya ce ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure ana ta yi mana san barka. Kwana a tashi yau an raba mu da juna muna kuka, alkawar da mun kai gashi iyaye duk basu so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Soyayya nisa a zuciyar mu san ba ma shakka, mun shaƙu da junanmu ana ta yi mana san barka. Mun yi alkawarin aure da juna dan shi ne mafaka, sai gashi muna kuka don an raba mu ban mu so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Ranar Asabar da safe na kwanta a gida bacci, sai aka tashi na ga labari ya zo mai daci. Za a raba mu da juna sai na ji na faɗa maraici, sai na ji kwalla cikin ido na yi kuka ban so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Mun yi yunkuri mu kai shi kanmu haka bai dace ba, ko mu bar iyayenmu haka shi ma ba mu kyauta ba, ko mu bantare da umarnin da suka yi ba mu kyauta ba, sai mu kai ta haƙuri muna ta kuka ban mu so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so. Sanadin hakan na shiga kunci na faɗa maraici, ba na iya yin komai in na kwanta ba barci, sai yawan tunani na susuce sanadi na kunci, babu yadda zami mu dai mun baiwa Allah zaɓi. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Iyaye ga shawara za mu ba ku kan 'ya'yanku, yanzu ba a auren dole kar da ku takura wa ɗiyanku, ku bar su auri wanda duka suke so na yi kiranku. Shi auren so yana sa jin daɗi haka ku yi duba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. Shi auren dole na sa 'ya'yaye na ku su guje ku, ko ya sa su hanyar banza sun zub da mutuncinku. Ya mace ta shiga duniya namijin sai ya guje ku, yin haka ba riba ba mun yi kira sai ku yi duba. Soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka, mun yi alkawarin aure gashi iyaye duk basu so ba. In aka yi auren soyin
kana sa jin daɗi sai a gode Allah har ai salati gun Mahamudi ya ga Amina da Abdullahi yaban sai na da daɗi Allahumma salli ala gada manzo na dan babba soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka mun yi alƙawarin aure gashi iyaye duk basu so gargaɗi muka yi gun iyaye har ma da iyayensu sai ya ladabi ga iyaye kar da su saba masu su ma iyaye kar da su shige haƙƙin ƴaƴansu nan za mu tsaya Ibrahim ɗan ina ne da ummi soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka mun yi alƙawarin aure gashi iyaye duk basu so soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka mun yi alƙawarin aure gashi iyaye duk basu so ba soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka mun yi alƙawarin aure gashi iyaye duk basu so ba soyayya ta zam sanadi yau gashi muna kuka mun yi alƙawarin aure gashi iyaye duk basu so